ko ba can jihar Katsina. Katsinawa sai a ƙara shiri kuma daura wa a dage kafa. Mu ma mun sami jihar Katsina. Ba rawar can an gaba da jihar. Bana ga mun To, a'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ni dan jami'ar PDP ne. Kuma duk lokacin da ke magana na fi so in yi adalci. Ci gaba wanda aka samu na siyasa, mu bar jama'a su auna shi su faɗa. Farkon da aka fara wannan tafiya ta tafo, akwai lokacin da al'umma da kansu suke ƙoƙarin su ba gwamnati wadda ke ci yanzu maganganu ko kuma in ce excuses ko kuma in ce in sun yi kure, su gwamnatin ba ta cewa mun yi kure kaza, al'umma ita ke cewa wannan kuran gwamnatin PDP da taurin shi. Yanzu shekara 5 ta barin gwamnatin PDP, mu bar al'umma su yi irin wancan abin da suke yi, sai hisabi. Ko za ka iya gaya mana ra'ayoyinka game da salon mulkin da Baba Buhari ya kawo? To, zan iya gaya muku gaskiya, saboda most especially kaman kin ga Katsina, gashi dai babbar jihar shi ce, garin shi ne kuma, amma kuma gashi ba wani gaskiya ci gaba da muka gani. So ana cewa ci gaba da yawa, amma mu da kinga kamar yanzu abun kunya ne a ce gashi a jihar shi kuma babban state din shi, amma a ce ba wani ci gaba mai kyau ko mai karfi wanda dai aka ce gashi mu za mu yi alfahari da shi, a mu dan Katsina ne kuma cikakken dan Katsina, kuma a ce ya zo ya kawo mana shi. Akwai bambance-bambance, saboda kamar yadda Umar ya zo da wasu tsare-tsare na 7 point agenda da kuma yadda ya taho da tsare-tsaren na ci gaban ginin ƙasa akan wannan 7 point agenda kamar da ya hidi. To ita kuma shi kuma Buhari a mulkin shi an samu rikice-rikicen da suka dan sa ƙasa cikin ɗan wasu halayen da ayyukan ana yi amma kuma ana koma baya. Duk da Buhari ya yi ƙoƙarin kula a gwamnatin shi matasa, kamar yadda ya kirkiro irin su yan power da sauransu, irin kuma yadda ya samu kuma matsala ta wurin harkar tsaro. To wannan kuma ya yi kokari wurin ya ga ya gina matasa akan harkar noma da sauransu. Saboda duk wanda zai ce mulkin Umaru Musa bai ji daɗi ba, ƙarya yake kowaye shi, saboda wannan lokaci ba wanda bai wadata da komi ba. To wannan lokaci kuma gashi yadda muka zo muka ƙare a cikin ƙaƙa na kayi, ba mu da wadataccen abinci, ba mu da wadataccen kuɗi, yunwa duk ta ishi mutane, ba tsaro ba komi a cikin wannan jam'iyya. Akwai bambance-bambance daban-daban, kowane kin san shugaba da irin administration style nashi. Shi Umaru Marigayi shugaban kasa Umaru Musa Yar'adua, lokacin da shi ya yi jagorancin shi, to abubuwan policy din da yake kawowa gaskiya bai kawo policy masu tsauri ba wanda suka sa mutane suka ji wani raɗaɗi a jikinsu, duk da yake shi farko ne ya fara, yana so akwai gyare-gyaren da shi ma ya so ya zo da su, wanda shi ma Buhari ake ganin kamar ya kawo yanzu, wanda sun yi ma 'yan ƙasa tsauri. So amma shi lokacin shi dai mutane ba su ji suna ta wayo Allah ba, an rihe can an buɗe can. So amma shi ma ya dai iya bakin ƙoƙarin shi, amma shi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana iya bakin ƙoƙarin shi. To in ka isa
in ka isa yanzu fito a jarida ka ce Buhari bai da kirki ko bai kyauta ba, ka ga yadda 'yan ƙasar za su yi ma, talakawan ƙasar ka ga yadda za su yi ma. Zuwa yanzu wannan ci gaba ne Buhari ya kai 'yan Najeriya da in suka tuna za su san cewa sun ba su zaɓe shi a banza ba. Ya tona ɓarayin Najeriya, yadda ake sata da yadda ake karkatar mana arzikinmu da rijiyoyin mai da mahukunta na baya suka raba wa junansu da su da iyalansu. Sa'ilin nan da kwangila ta boge da ƙarya ko abin da ya faru na gano kawai skandal ɗin da aka yi, wanda aka yi amfani da kuɗin da za a so makamai a yaƙi Boko Haram, wanda aka maida su, aka yi skandal da su, aka yi campaign, aka yi mai, aka gano su, aka yi taɓatowa. Yanzu wasu daga cikin ɓarayin ba a taɓa gano ana ɓoye kuɗi a soka awai ba, ko kuma a gidajen gona, ko a gidajen haya, ko a shaguna, ko a tankin ruwa, a menene sai wannan lokacin. Ɓarayin sun rasa ma inda za su kai wannan kuɗin, to wannan ko wannan kaɗai ya mana. Ai yayi mana ƙoƙari Muhammadu Buhari. Shin kafin shugaban ƙasar nan ya zo a lokacin da Najeriya take yadda take Najeriya take, kuma a yanzu da ya zo ya take, kuma kuskuren da mutane suke sai a ɗauka cewa wai rana ɗaya ana iya gyara al'amarin da ya ɓace shekara. Wannan lalacewar Najeriya fitun kafa ta ne. Ina fata mun fahimci wannan. An tafo da abubuwa na matsaloli musamman na rashin shugabanci, musamman lokacin gwamnatin sojoji. To abin da ka ɗauki tsawon lokaci ya lalace, kana zaton cewa a shekara 4 ko 8 ana iya gyara shi, musamman ma ƙasa irin wacce mu 'yan ƙasai ba wai gyaran ne a gabanmu ba, mafi yawan mutanenmu abin da ke gaban son zuciya ne. In ka ɗora musu inda tun dai ba har ba ta a ce yana ko ina, yana kowace ma'aikata, yana kowane wuri, za a kawo tsari a ce, ya misali ɗauki babo da aka rufe ba, aka ce don saboda a tabbatar da tattalin arzikin Najeriya, da waɗanda aka ɗora mu haƙƙin rufe boda da sauran al'umma sun yi abin da ya kamata yi. To Buhari zai baro Abuja ne ya zo na ya bi kowace boda ya tabbatar cewa an hana kawo shinkafa, an hana kawo ƙwayoyi, an hana kawo gwanjo, an hana kawo makamai da sauransu. Wakan danta mu kanmu mu duba mu ga shin muna yin abin da ya kamata mu yi a ƙasa a matsayinmu na 'yan Najeriya. Matawalla Musa Yar'adua minista ya yi tun lokacin da su Shehu Yar'adua suna yara. Shehu Yar'adua ya yi mataimakin shugaban ƙasa, ɗan shi ne. Umaru Musa ya yi gwamna, ɗan shi ne. Umaru Musa ya yi shugaban ƙasa, ɗan shi ne. Murtala Yar'adua ya yi minista, jikan shi ne. Kadi waɗannan mukaman Allah ya ɗauka yana kallon mutanen Katsina ya kai shi gidan Matawalla Musa. Umaru mutumin kirki ne, mai amana. Najeriya ta yi misin ɗin shi. Bai raye, amma abin da ya baya ai kowa ya gani, kuma in da ba kasar kake ba ai ka gani. Sallan mulkin su ya sha bambam. Shi dai Malam Umar Musa Yar'adua tun fil azal ɗin siyasa ne, so ya san siyasa sosai. Ko ni nan ina university 1987 lokacin na fara ganin shi a harkar siyasa, kuma lokacin mu ne student wing na ƙungiyar manoma wadda shi ya kafa da shi da yayin shi ta magana siyasa ce. Na san lokacin inda sai a shiga daji a kwana biyu ana neman mutane, ba ma kamar lokacin SDP da NRC. So naturally shi ɗan siyasa ne, ka san baban shi wanda ya haife shi ɗan siyasa ne, so shi yana tendency na siyasa approach, ya iya mu'amalar siyasa, ya san yadda zai abin siyasa, kuma da ya maka magana kawai shi da gaske ne, ba wani abu, kai ka san da gaske ne. So Janar Muhammadu Buhari kuma ka ji abin da ya fara, janar ɗin soja ne ya shigo daga baya, ban je kusa da shi kwarai da zan iya faɗin mu'amalar yadda yake harkoki, amma ni a gani na approach ɗinsu na siyasa ya sha bambam. Duniyar fasaha. Sirrin su media ya zaga